Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri na daga kasuwanninmu. Yau ma Allah cikin ikon sa ga mu a Zurot inda muka kare a shagon ɗaya daga cikin manya-manyan masu aikin hula wanda yake suna sarowa su sayar su kuma wanke sannan kuma su mika ma masu shi a lokacin da suke bukata bayan an goge an buga an gyara. Wato wannan bako namu ba wani ne ba, Malam Ashiru Idris ne wanda yake gashi nan kusa da ni. Malam Ashiru, barka da warhaka. To Malam Ashiru, na ga a wannan kamfani naka, kuma kusan in ce babban kamfani ne, dan na iya kallo na can bangaren kudu huluna ne da aka wanke ga sunan duk an shanya su ana jiran su sha rana, wasu kuma ga su an riga an saka su a waɗannan itatuwan, wasu kuma ga su an riga an ciccire, sannan cikin shago na ga gashi nan wasu duk an zuba su a cikin gilashi. Aiki dai babba wanda ya ake yi. To shin wannan sana'a ka daɗe kana yi ne? Gaskiya mun daɗe muna yi, inda akalla za mu yi dai da buɗe wannan shagon namu za mu sami shekara 7 haka. Shekara 7. Shekara 7 kana yi. Masha Allah. To kuma a nan din ne dai ake yi ko ka ci gaba ne daga wani wuri zuwa? Gaskiya a nan gurin ne dai muke yi, sai dai kuma akwai ɗan shina da muka bubbuɗe wanda su ma ana can ana gabatar da ayyuka a wajen da muke shi. Idan mutum ya kawo hularsa kamar yau, yaushe kake tunanin zai iya samu? Sati ɗaya dai muke bayarwa, amma kuma idan mutum yana da wani uzuri haka ya gaya mana cewar ga uzurinsa, za mu iya yi mai daidai lokacin da yake so. Akwai bambanci na kuɗi ne? To idan gaskiya muna yin emergency, idan haka satin amma ka ce kana da uzuri muka ji uzurinka kamar irin ko gobe ne ji baka, to saboda za mu iya ba wa yaro daga ciki mu ce mai to ga wani yana so emergency kenan. Bacin an tashi daga aiki an gama aikin shago, shi kuma zai tsaya yi ma zai ma caji ya ce ma za ka kara mai kaza. Bacin an gama aikin shago shi kuma zai tsaya yi ma wannan domin ya ga cewar ka samu. Yawwa zai ma overtime don ya ga cewar. Kamar mutane nawa ne suke aiki a ƙarƙashin ka? To gaskiya a nan dai mun kai mu kusan mu 7 ne da yanzu a cikin. Duk ma'aikata aikin da muke? Duk kowanne aikin da muke. To kowa da aikinsa ne ko kowa na kowane irin aiki? To gaskiya kusan zan ce kusan kowa yana iya yin kowane aiki, saboda kowanne akwai mai wanki a kowanne za a ya guga, amma dai gaskiya majority za ka ga kusan kowanne in ka ba shi aiki ba wani aikin da zai mutum ba zai iya yi. To na ga wurin an wanke su, wasu ga su can an shanya, wasu ga suna an bude, wasu kuma an buga, wasu ma na ga gashi goge su ake da dutsen guga. Ya kuke yi ku gane masu waɗannan hulunan idan sun kawo, tun da kowa da hularsa daban? To gaskiya akwai shaida da muke yi, kuma muna ba da kati, za mu ɗauki namba kowanne a cikin katin ka za mu rubuta ma adadin ka, kayan ka kala kaza ne, guda kaza ne a jiki. To saboda haka mun rubuta shi kuma a jikin littafi, haka idan muka zo warewa an koda an hargitsa an yi aiki, da mun zo warewa za mu gane wannan ga sunan shi, hulunan shi guda kaza ne, kala kaza ne, za mu yi namba mu sama su a cikin gilas, a sa leda a ajiye a gilas, da ka zo sai mu ɗauka mu baka. Idan kuka cakuɗa su wajen wankewa da wajen buɗewa da wajen gogewa, ya za ku samu su nawa daga su? Idan mun gama aiki gabaki ɗaya, yanzu kamar ka kaddara wa'annan duka ga an haɗa su an wanke, to haka za a zo a ɗama su in suka shiga cikin kwari. Bacin an gama aiki sannan za a zo kowanne da mun zo za mu warware, saboda haka kowanne akwai irin shaidar da muke yi wanda da mun zo daman za mu gane cewar wannan kaza ne. To shi wannan kututturan da kuke dora shi ne sunan shi kwari? Sunan shi kwari. Wancan mabigin fa ko sunan shi kenan? Shi ana ce mai makwalkwali ake ce. Ana ce masa? Makwalkwali. Makwalkwali. Shi ne bayan an goge da dutse kuma za a zo a buga da. To duk kudin su ɗaya ne ko kowanne da kudin sa misali? Ok, shi bangaren kwari
bangaren aiki gaskiya akwai bambanci, saboda bambancin aikin ya danganta hawa-hawa ne. Akwai wanda za a ga muna yin shi price 200, akwai wanda muke yi 300, akwai kuma wanda muke yi 500. Akwai 200, akwai 500 da 300. Yawa me ya bambanta su tunda na kai kusan girman su duka da ne? Duk girman su ɗaya ne, a yanayin aikin ne ya bambanta. Za ka ga na 300 ya fi na 200 kyalli, sannan kuma na 500 shi kuma ya fi na 300 kyalli. Kyallin ana sawa ne kudinsa daban misali? Yawwa yanda za a tsaya yanda za a yi aiki za a tsaya a goge na 300 ya kyalli, to haka in na 200 ne ba zai kai wannan kyalli ba, haka kuma in na 500 ne shi kuma zai fi wannan na 300 kyalli. Duka dai stacin ake sawa ko duka komai da komai haka ne, iri ɗaya ne, kawai dai bambancin kawai daga kyallin yawo shi ne kawai abin da ake sawa. Shi kyallin karawa ake ko kuwa dai gugan ne kawai ke sa? Yau gugan ne ake yi. In aka zo wannan mun san ta kaza ce za a tsaya a yi mata guga kaza, wannan ta kaza ce za a zo a yi mata daidai da wannan. To yanzu ga watan azumin Ramadana ya shigo, me yasa kuke ƙara kudin aiki a watan Ramadana ko ku ba ku ƙara? Gaskiya diyan da muka fara aiki, diyan da muke yin aiki ba wani wata da za mu ce idan ya zo mukan ƙara aiki. Yanda muke yi price ɗin haka dan watan azumi ma ya zo ba ma wani ƙara farashi. Yanda ka san price ɗin haka idan ka zo ko damuna ko rani kowane lokaci ne za mu gaya ma. To kamar yadda wasu suka ɗan rage farashi a kayansu ko kuma su ƙara yawan kayan don samun lada ko wani abu, kuna da wani tsari a wannan sana'a da kuke yi kuma wanda za ku ribaci wannan wata na Ramadana? Gaskiya muna yi kamar yadda muke yi, za mu zo kamar yadda muke yi mukan iya idan ka kawo aiki in kama watan wannan ne mukan yi ma discount akan yadda muke. A ɗan rage ma mutum? Yawwa mu ɗan rage ma wani abu daga cikin abin da muke yi noma albarkacin watan Ramadan. To amma ku ba ku da wannan matsalar da teloli sukan samu na yadda za su karɓi kaya har sallah ta zo, tun da ƙarƙarin mutum ne ya zama to cewa in ya bada wannan aiki na hula ya sa ya tafi masallaci da shi, kuma in yana da yara ƙanana su ma a gudu su, tunda na gani akwai manyan huluna kuma na ga wasu 'yan madaidaita ne ga su can, ko ba kwa da wannan saba alƙawari na? To gaskiya muna yin iya bakin ƙoƙarin mu, sakamakon idan watan ya kama mukan duba yanayin aikin da muke yi da kuma muna ganin kamar a rana kaza muna yin kaza, to za mu ɗauki aikin daidai da wanda za mu iya. To akwai idan kamar ko ya raba ko kuma muka duba yanayin aikin da muka tara muka ga ya kai kusan wannan lokacin za mu iya gama shi bai fi kamar irin sallah ta rage shaura kamar kwana 5 ba haka, to sai mu daina karɓar kayan mutane, saboda sakamakon akwai irin kwastomomin wanda muke yi yau da gobe, to idan suka zo ne za mu iya gaya ma in ka zo da kamar 10 haka za mu iya ce ma to gaskiya ba za su iya samuwa ba sakamakon, amma ka ba mu guda 3 ko 5 ka zaɓi wanda dai za ka yi aiki da su, amfani da su da sallah, bayan sallah an ƙara sama haka sai ka waran mana 3, 2 wanda kake in ɗaya ma kake da buƙatar ta dai haka ka ce mana gashi sai mu haɗa mu yi ma shauran, kuma ya zama aikin bayan sallah sai mu gaya ma ga yanda abubuwan suke. Tukaji yawwa sai mu ce bayan sallah lokaci kaza mun je dan hutunmu na sallah mun dawo, za mu ce ma lokaci kaza mun dawo aiki sai ka dawo ka anshi wannan shaura. To kamar yadda muka tattauna da ka ce ba kwa ɗinka hula, amma na zo na same ka da allura kuma na ganka kana ta kokarin ɗinka wani abu a hula, me kake yi? To wannan kusan ɗinkin ma ina ɗinkawa, amma sakamakon yanzu yanayin aiki ne da ya sa ba zai ba, amma duk wani irin gyara da waye da shauransu duk in ka kawo za a yi ma. Gyaran kamar ko in ta ɗan yage haka ko ta canza kwalli ko shafi ko kuma duk wani dai abu da ta ɗan samu matsala a ciki, to inda ka kawo nan za a gyara ma shi in Allah ya yarda. Wasu irin ƙalubale ne kuke fuskanta a sana'a? Duk kusan abin nan ɗin
harka ta kasuwa za ka gani kowace akwai irin ƙalubalenta. Mu yanzu kamar dai irin ƙalubalen da muka fi fuskanta kamar yanayi na damuna, za ka ga mutum ya zo ya kawo aiki ya ce ma lokaci kaza kake yi, kun gama yin wannan ɗinsa da za ka ga za a iya samun ruwa ya zo, to haka za a gani wani lokacin da yanda za a yi dan dai ka ga ka samu ko ka kunna fanka ko kuma ka yi dai duk wani abu da za ka yi dai na wanda za a ga sun ka samu ka yi, za ka iya kokarin ka ga cewar ka yi dai don ka ga ka samu ka sallame shi. To kuma na ga hulunan kamar kala daban-daban ne, kamar kuma sumfuri ko ɗinkin kala daban-daban ne, ko banga kamar akwai mahaɗa abinci nan ba fa karɓar su ne duka kamar kube ne. A duk muna yi, in ka duba can wajen ma ai za ka ga wasu can, sannan su kuma ga su can mun ɗebe su ne a cikin roba, duka babu wanda ba ma. Ba ma wanda ba ma yin aikin. To daga ina ake kawo muku aikin nan, daga nan ko wanda ko daga ungoyi daban-daban? Gaskiya daga ungoyi daban-daban ne, saboda asali ma wani in ya gaya ma cewar ga inda ya kawo aiki sai ka yi mamaki, wani ba za ka san ma daga inda yake kawowa ba, sai dai idan ya zo wani lokacin zai iya ce ma ai daga waje kaza, wani ma sai kun jima kuna yi da shi, sai wani abin ya zo magana dai haka ta haɗa ku da shi zai iya ce ma daga waje kaza nake zuwa ko kuma kaza, ko kuma ana wani labarin ka gano cewar ga inda a gurguje ba ku da kalubale na sata ko kuma kuskure a ba wani kayan wani? Wannan duk wannan abun babu yanda ba ta iya kasancewa gaskiya. Duk ita harka ta sana'a ai babu yanda za a kace babu wani lokaci akan iya samun mistake a hada wani da kayan wani, to amma gaskiya da kuma yanayin wata yan matsalar ta satar haka, to amma gaskiya ana yin iya bakin kokari ganin a ga an kiyaye kayan mutum haka ba zai ba. To alhamdulillah masu kallon mu, Malam Ashir Idris kenan, kuma shugaba ko jagora a wannan kamfani nasu na wankin hula. A madadin shi Ashiru din, ni Abumanar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wataala ya haɗa mu gobe tare da wani bakon a wani sabon shirin. Assalamu alaikum.